Wani lokaci zaka samu kana buɗe wayanka sai ka fara ganin sakonnin batsa ko kuma kana danna wani link sai ya kai ka wajen batsa ko kuma kana shigan Chrome naka domin kai searching din wani abu mai amfani sai ka kalla abubuwan batsa. To ta wannan hanyar da zan nuna muku sirrin da yake cikin wayanku za ku hana duk abu na batsa cikin wayanku aiki. Misali ko tura muku link akai kuka danna so bare kai ku ba idan na batsa ne ko kuma notification ne bare zo ba ma idan na batsa ne. Yan uwa ku biyo ni cikin wannan bidiyo don gani yadda ake wannan tsirrai. Amma kafin nan mu ce kai sai cikin wannan bidiyo kada ku manta da yi mana subscribe sannan ku danna mana alaman kararrawa ku zabi all ta yadda duk lokacin da muka daura sabon bidiyo YouTube za su sanar da ku. Sannan ku yi mana like na wannan bidiyo idan har ya burge ka, ku yi comment sannan kuma ku yi share. Firstly shine za ku nemi setting na wayanku. Da zaran kun zo setting na wayanku kamar dai haka sai ku bude shi kamar haka. Da zaran ya kawo ku nan guji kamar haka za ku kalla inda aka rubuta wato network and internet a nan guji. Idan har kuma ba ku kalla ba kawai sai ku zo ku yi haka ku search na wato private misali mu bashi private kawai gashi nan DNS wato network gashi nan ya kawo ku wujin network din. So kamar sama kadan za ku kalle da ka rubuta wifi ga mobile network ga SMS card ga sim card wato data use ga kuma hotspot ga kuma VPN. So kawai zaka danna kan inda ka rubuta private DNS din nan. Da zaran ka danna kan shi kamar haka za ka kalle ya kawo muku in kana kan automatic ko kuma kana kan off. So sai ka danna kan private DNS provided host name din nan. Da zaran ka danna kan shi kamar haka zai bukaci wani rubutu kamar haka. So mu da yake already mun riga da mun rubutu ne, kai kuma zan ajiye maka wannan rubutun a description ko kuma a comment na farko. So kawai sai ka paste na wannan rubutun. Da zaran ka danna saving amma kada ka manta ka bar shi a filin private DNS din nan. So sai kai saving nasa. Da zaran ka yi saving nasa daga lokacin ko an tura ma wani link ne idan ka danna so bare kai ka wujin batsa ba ko kuma notification na batsa bare shiga wayanka ba ko kuma abun da ya shafi batsa da badala ma duka bare shiga wayanka ba ta wannan hanyar. Yan uwa kada ku manta da yi mana liking sannan ku yi mana sharing na wannan bidiyo sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Mun gode.